Babar Hausa TV. Dumfar masoya sanyi gare ta babu zance na rana, shakuwa da daɗi rabuwa ita ce da zafi, kar ku manta masoya. Annurin zuciya ke ce yau farin ciki na, zana manta da ke ba inda so har da kauna. Albishirin ki masoyiya ke ce yau farin ciki na, Nasir Elhaman ne na zo da bitar masoya. Aso babu wasa gaskiya daɗi gare ta, haduwar masoya zana gurin ki sarauniya ta. Dai da ƙauna rabuwa ban so biyo ta, mu rike amana na yi kiran ku dukan masoya. Burin masoyi ya yi farauta ta ƙauna, ni mallaki na samin ki farin ciki na. Ina son kirana don ki hasken jikina, sarauniya ta mata ki mutu dukan masoya. Mai yin so hakika zuci zai kyautatawa, ina tar da ke bana son zancen rabewa. Lumfar masoya tana son masu kyautatawa, roƙon da nake ku rike gaskiya masoya. Gare ni kirce dukan jikina, so na baki amanar zuciyana, kar ki manta ki rike mini alkawarina, in dai da rai da rabo gurin masoya. Ni dai za na so da ke musaba da juna, domin cikin masoyakin min rana. Akan ki ne to ni zan iya ba da kaina, alfahari na yi gani cikin masoya. Kirki mini alkawari yau karki manta da ni, babu zancen kiyayya ki nake son gani. Bana tunanin ranar da za ki bar ni, ke ce muradi ke je ina binki baya. Ke ce na zaba a cikin taro na mata, mai ladabi a gare ni yau da kin ba su rata. Ki zamo mata gare ni annurin zuciyata, Nasir Elhaman ni na rera baitin masu